Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa cikin wani sabon shirin akan wannan shafi na mai albarka mai suna Arewa Fact. A cikin wannan bidiyon namu za ku ga jaruman masana'antar Kannywood da suka kasance uwa ɗaya uba ɗaya wanda da yawan mutane ba su sani ba. Don haka ku bi ma cikin wannan bidiyon domin ganin su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin shirin na mai ɗora, idan yau ka fara cin karo da wannan shafi na mai albarka, muna roƙon ku da ku danna alamar subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin kasantuwarka mutum na farko wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma muna so mu ji ra'ayinka a comment section dangane da bidiyon ko kuma jaruman da muka zo da su ɗaya bayan ɗaya. Mun gode, ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Masha Allah, ahali na farko da za mu ɗauka shine ahalin Talle Mai Fata. Shin ko kun san da cewa mutane uku ne suke amsa Talle Mai Fata a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood? Da yawanku ba ku sani ba. Ga sunansa za mu kawo ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma da hotuna, sannan akalla za mu kawo ko da sunan fim ne guda ɗaya da mutum ya yi. Ko da ba mu kawo sunan fim ba, jaruman da muka kawo sanannu ne, kun san su da yawa. Jarumi na farko a cikin ahalin Talle Mai Fata akwai Hamza Talle Mai Fata. Hamza Talle Mai Fata ya kasance jarumi ne a masana'antar Kannywood, sannan kuma akwai fina-finan da ya a baya sosai wanda suka ɗaga kariyarsa. Daga cikin fina-finan da suka fito da Hamza Talle Mai Fata akwai wani fim mai gidan daɗi. Wannan fim yana ɗaya daga cikin fina-finan da suka ɗaga tauraruwarsa, sannan kuma suka ɗaga darajarsa. Sannan kuma yana da ƙani mai suna Haruna Talle Mai Fata. Haruna Talle Mai Fata ya kasance jarumi ne a masana'antar Kannywood shi ma. Sannan kuma Haruna Talle Mai Fata ya riga yayansa shiga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Hamza Talle Mai Fata. Sannan kuma akwai babban yayansu, wato baban Umma Talle Mai Fata. Baban Umma Talle Mai Fata jarumi ne a masana'antar Kannywood, amma kuma ya kasance darakto ne, wato mai shirya fim ko kuma ce mai bada umarni. Mun yi kokari mu samu hotonsa, amma kuma abin ya ci tara, amma dai za ku iya naku binciken. Su uku ne, akwai Hamza Talle Mai Fata, sannan akwai Haruna Talle Mai Fata, sannan akwai baban Umma Talle Mai Fata. Mun gode. Sai kuma ahali na gaba, wato ahalin M Sharif. Shin ko kun san da cewa su ma mutum uku ne suke amsa M Sharif? Da yawanku ba ku sani ba, mafi yawancinku mutum biyu kuka sani. Da farko dai akwai mawaƙi Umar M Sharif. Mawaƙi Umar M Sharif ya kasance sananne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, sannan kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda tauraruwarsu ta haska a baya, sannan kuma a yanzu ma take haskawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, tunda su sanannu ne sosai, za mu kawo ɗan takaitaccen bayani. Da farko dai akwai Umar M Sharif shi kan shi, sannan kuma akwai Abdul M Sharif, sai kuma babban yayansu wanda ya kasance shi ma ya fito daga cikin ahalin M Sharif ɗin ne. Muna so ku aje mana sunansa a comment section, wanda da yawan ku na san shi ne ba ku sani ba. Idan kuma akwai wanda suka sani, mu haɗu da ku a comment section. Ba assignment ba ne, kawai dai muna so mu ji irin ra'ayikanku a comment section ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu faɗa cikin ahali na gaba. Ahali na gaba shine ahalin M Ahmad. Na san kuna jin wannan sunan, za ku iya kawo mutum ɗaya zuwa biyu. Amma ko kun san da cewa mutane uku ne suke amsa M Ahmad a masana'antar Kannywood? Bari mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Da farko dai akwai Musbahu M Ahmad. Musbahu M Ahmad mawaƙi ne shi ma a masana'antar ta Kannywood. Sannan kuma suna ɗaya daga cikin mawaƙan da suka ba wa Kannywood gudunmawa ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai Naziru M Ahmad, wanda kuka fi saninsa da Naziru Sarkin Waƙa. Sai kuma Aminu M Ahmad, wanda kuka fi saninsa da Aminu Saira. Waɗannan da kuke ganin su sun fito daga ahali ɗaya ne, sannan kuma dukansu 'yan masana'antar Kannywood ne, wato Musbahu M Ahmad, Aminu M Ahmad da kuma Naziru M Ahmad. Waɗannan su ne jaruman da suka fito a cikin masana'antar Kannywood, kuma a yanzu mutane biyu daga cikinsu suna nan suna ba wa masana'antar Kannywood gudunmawa fiye da yadda ake tunani. Ahali na gaba kuwa shine ahalin But. Na san daga faɗa haka da yawanku kun gano su waye, domin ko ba baƙi ne a masana'antar Kannywood ba. Idan ana cin gadon masana'antar Kannywood, to wannan ahali na But ya ci a ce an ba shi kaso mai gwabi na masana'antar, domin kuwa waɗannan jaruman sun kasance tun suna ƙanana suke shirya fim
ko kuma in ce suke fitowa a cikin fina-finai da dama. Wayannan jaruman su ne kamar haka: akwai Maryam Boot, sannan kuma akwai Amude Boot, akwai kuma Ramadan Boot. Duk da Ramadan Boot ya kasance ba ɗan ahalinsu ba ne, amma kuma yana amsa wannan suna. Sai kuma uwa uba, akwai mahaifiyarsu wato Zainab Boot. Kaga su ma sun kasance su uku kenan. Duk da Ramadan Boot ya zo na 4, amma shi ba ɗan ahalin ba ne, amma ya kasance yana amsa sunan Boot. Masha Allah, waɗannan su ne iya jaruman da muka sani suke da alaƙa mai ƙarfi a junansu kamar yadda muka kawo muku. Amma kuma idan akwai wasu jaruman da kuka sani wanda ba mu kawo su ba, za ku iya gaya mana su a comment section domin mu haɗe a bidiyo na gaba. Za ku yi wani binciken. Mun gode. Kada a manta a danna subscribe, kana a danna ƙararrawar sanarwa.